muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo wannan safiya ta 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 12 ga watan biyar shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa ma wannan masallaci mai albarka, masallacin juma'a na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna na garin Duku a anguwar Bala, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratul an'am. A karatunmu na baya mun karanta aya ta 145 inda Allah subhanahu wata'ala ya yi raddi ga wato ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam da mayar da martani ga mushrikan qurayshawa waɗanda wato Allah ya bada labarin irin mummunan aikinsu da daidaita Allah da wani shi daga cikin halittun shi, wato shirka da suke yi da kuma wuce iyaka da suke yi har su karya suna jingina shi ga Allah, suna jingina ta ga Allah, suna cewa kaza haramun ne alhali babu dalili. to shine Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce musu ni cikin abin da aka yi min wahayi ban tarar da wani abu wanda yake cin shi da Allah yana gafartawa. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abubuwan da ya ambaci cewa bai haramta wa mu'minai komai ba sai waɗannan abubuwan wanda ba iyakance haramun bane, bayanin abin da su Qurayshawa suke kira halal ne sun halatta shi alhali haram ne, sannan sun haramta sauran abubuwa da yawa alhali halal ne. Allah ya musu raddi da cewa waɗannan abubuwan da kuke cewa halin ne mushe har kuna cewa yankan Allah ne ya mutane za su yanka da kansu su ci, amma wanda Allah ya kashe ba za su ci ba. Haka nan abin da ya shafi naman alade da jini mai kwarara wanda kuke wato tara kuma da shi kamar hantawiya kuna ci da sauransu, to waɗannan mu kuma su ne haramun a cikin abin da Allah ya mana wahayi. Ba wai ana iyakance haramun bane da wannan, domin wasu dalilan su ne suna haramta dabbobi ko kuma wasu ɗaukuka na dabbobi irin ayar cikin suratul ma'ida hurimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadhihatu wa ma akala as-sab'u wa ma al-musubi wa an taqsimu billahi daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, irin hadisan da suka zo da haramta naman jakin gida da wato kullu bi ikhlabin min at-tayr, kullu bi nabin min as-sibai wa kullu bi ikhlabin min at-tayr, wato dukkan abin da yake da farce kuma yake da fika daga cikin namun daji mai farauta, hakanan tsuntsaye waɗanda suke da faratu irin na farauta. Hakanan mun ji cewa ka'ida malamai sun ɗauki ka'ida cewa duk abin da aka haramta kashe shi ko aka yi umarni da kashe shi to shi ma haramun ne. To bayan Allah ya ambaci wannan sai ya ba da labarin kuma cewa ya haramta wa Yahudawa wasu abubuwa daga cikin wato abubuwan da suke halal gare mu a yanzu, kuma Allah ya yi bayanin abin da ya sa ya haramta musu. Allah ya ce wa alal ladina hadu a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufr wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya أو الحوايا أو ما
جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. الله يقول وعلى الذين هادوا ga waɗanda suke wato yahudawa su ne alladina hadu, ma'ana waɗanda suka tuba daga bautar ɗan malaki. Wannan tuban nasu da shahara shi yasa aka sa musu wannan suna yahudu, kamar yadda Allah ya bayyana ma'anan hadu a matsayin tuba a cikin suratul a'raf, inda Allah subhanahu wata'ala ya kisanta mana kisar annabi Musa alaihi salam, waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayka, ai inna tubna ilayka. Wato wannan bautar da mutanen annabi Musa suka yi na dan madaki lokacin da ya tafi wato ganawa da Allah subhanahu wata'ala, wanda aka ce musu wanda za a karɓi tuban shi sai ya gabatar da kanshi da kisa sai ya mutu. Wannan tuban wanda tuba ce mai girma wanda waɗanda suka yi domin duk wanda tubar shi ta kai ya kai kanshi a kashe shi to tubar shi ta girmama. To wannan tuban shi ne wato ya zama abin ambaton su da shi a cikin alkur'ani, waɗanda tubar ta su ta yi kyau, duk da cewa sharrin yahudu a cikin alkur'ani ya Allah mana ya ninninka ya nitsar ya dama ya shanye alheransu. To amma an kira su alladina hadu ne saboda wannan tuban, to da aka so ake nufi alladina hadu haramna kullu dhi dhufur, ga waɗanda suke yahudawa sun kuma haramta musu kullu dhi dhufur, dukkan wani abu mai farce. Dhi dhufur ma'anar shi shine dukkan wata dabba wacce take da farce. Haramun ne ga yahudawa su ci, kamar yadda Muhammadu Amin Ash-Shafi'i ya faɗa a cikin al'adun Namir, yake cewa wa min zalikal ibil, daga cikin waɗanda ake nufi da wannan akwai raƙumi wal na'am, haka nan jimina wal iwaz wal bab, da nau'uka na agwagi وما جرى مجرى ذلك لأن كل هذه ذواتي الظفر وأن دك سنة فراتو يتي فكل حيوان ذي ظفر كان محرما على اليهود جميعه. dukkan wata dabba da take da farce to an haramta ta ga yahudawa, dukkaninta an haramta ta, ma'ana da kitsanta da manta tsokanta da kashinta da komai an haramta. Wasu malaman suna cewa zai zufur ana nufin alhafir, dabbobi masu kofato, amma Muhammadu Amin ya ce wannan gairu sahi, ba daidai ba ne. Saboda haka duk abin da aka faɗa game da wannan kuma bayan abin nan da aka ji a wurin shi wato ba daidai ba ne. Saboda haka kullum zai zufur da ake magana ana maganan dabbobi masu farce. Wa min al-baqari, daga shanu kuma an haramta musu, wal ghanam, haka nan tumaki da awaki an haramta. Allah ya ce haramna alaihim, mun haramta musu shuhumahuma, kitse na shanu da na tumaki, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abin da gadon bayan su ya ɗauka, awul hawaya, ko kuma abin da yake cikin kayan cikinsu, aw mahtarada bi'azmi, ko abin da ya cakuɗa da ƙashi ya manne a jiki. Wato kenan Allah ya haramta musu kitsen shanu da na tumaki,
malamai suka ce kitsan da aka haramta musu kadai su ne wannan kitsan da ke lullube wato kayan ciki daga waje daga sama, wato daga an shiga ciki irin kitsan da ke rufe kayan ciki to shi aka haramta musu, da kuma kitsan da ke manne da koda. amma kuma bayan wannan duka ya shiga cikin istifna'i, shi ne illa ma hamalat zuhuruhuma, irin wanda yake kan ganin bayan su, da wanda yake kan jikin haƙarƙari ta gefe, da wanda yake ido, da wanda yake dukkan sauran sassan jiki ba a haramta musu ba. awul hawaya, ko kuma kayan ciki da abin da ke cikin shi duka wanda yake ciki, ba wai wanda yake wato wani kitsen da ya rufe shi ba. aw makhtalata bi azmin, ko abin da ya cakuda da kashi, to wannan duka an halatta musu shi. Allah ya ce sababin da ya sa muka haramta wato an haramta aw makhtalata bi azmin, waɗannan duk an halatta musu shi, wato halal ne. kenan iya abin da aka haramta musu shine kitsen da ya rufe kayan ciki daga waje, wato ana shiga daga an samu kayan ciki irin kitsen da ke rufe da shi aka haramta musu. haka nan kitsen da yake jikin koda, amma kuma bayan shi ne illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw mukhtalata bi 'azmin, duka wannan halal ne gare su. Allah ya ce dalilin haramta musu abinda aka haramta musu can, Allah ya ce zalika jazainahum bi baghi, wannan mun saka musu ne saboda wuce iyakansu. Allah ya ce wa inna lasadiqun, lallai mu masu gaskiya ne cikin abin da muka bayar na labari, su kuma su ne magaryata cikin abin da suka awarshi na cewa Allah ya haramta kaza halal ne, alhali babu dalili. a wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin baghi, wato wuce iyakansu da zaluncin nasu, wanda ya sa ya haramta musu waɗannan abubuwan, kamar yadda Allah ya ce da kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. duk abin da aka yi musu da tsiwa da fushi da azabtarwa, to saboda kafircin su ne da faɗin su da suke ga maryama magana irin na kirkire mai girma, suna cewa ta yi zina da sauransu. Allah ya ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha isa ibn maryama, suna bugun kirji suna alfahari suna cewa wai mun kashe almasihu isa dan maryama, rasulullahi suna faɗa manzon Allah mun kashe shi, kamar wani abin kirki suke. wannan yana daga cikin baghi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, kawai an shigar da su duhu ne cikin abin da suka yi. sun kashe wani ba su san wa suka kashe ba, sun ɗauka annabi isa ne. haka nan wani wurin Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, da saboda zaluncin yahudawa haramna alaihim tayyibatin, mun haramta musu daɗaɗen abubuwa uhillat lahum, wanda da an halatta musu shi, mun haramta musu shi saboda zaluncin su. wa bisaddihim an sabilillahi kathira, saboda yawan toshe mutane daga gane hanya, ba sa son a gane gaskiya. madadin su fada mutane gaskiya tun da sun santa, sai su ce a'a abinda kuke kai Qurayshawa shine gaskiya. haka suke fada. Qurayshawa su da ilimi, idan sun zo sun tambayi Yahudawa ya magana mutumin nan, madadin su ce gaskiya ne mu mun gani, sai su ce ku kuke kan gaskiya, kar ku bar abinda kuke kai. haka nan su ce, ko kuma su ce wa mutane ku shiga ku yi imani da shi da safe, zuwa an jima can karshen yamma sai ku ce kun ga da kuka shiga kun gano illolin addinin, dan aka kun fita saboda ku ja mutane ku fita da su. Allah ya ce wa sabbihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba, yana daga cikin abin da yasa Allah yake azabtar da su, suna karɓar riba, suna cin riba. wa qadruhu anhu, kuma an hana su cin riba kamar yadda aka hana ba Qur'ani, su ma cikin at-Taura an hana su cin riba. wa aklihim amwalan nasi bil batil, haka nan cin dukiyar mutane da zalunci, wannan aikin su ne. duk yana daga cikin abin da Allah ya ce zalika jazainahum bi baghi, mun sakanta musu ne game da wannan saboda wuce iyakansu da zaluncinsu. haka nan kamar Allah ya ce, yadda Allah ya ce wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, haka nan daga cikin munanan ayyukansu suna kashe annabawa babu wani dalili, dama babu dalilin da zai sa a kashe annabi. to Allah ya bayyana sifa kashifa, halin su shine
kawai suna kashe annabawa, dama babu dalilin da zai sa a kashe annabawa. Haka a wurin Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Aikin su kenan su kashe annabawa, su kashe malamai masu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan zalunci shine Allah ya ce zalika jazainahum bi baghi. Wannan shine abin da yasa muka sakanta musu da irin wannan azaba da kunci da muka sa su na haramta musu dadadan abubuwa. Duk sanda aka ba mu labarin yahudu da nasara a cikin alkur'ani da abin da aka yi musu na azaba da hukuma, to ba wai an ba mu labari bane kamar ana mana tatsuniya, ana ba mu labari ne don mu ɗauki izina, mu ɗau darasi daga abin da ya same su. To da haka yanzu mu duba abubuwan nan da Allah ya ambata wanda suke yi. Allah ya haramta musu dadadan abubuwa, ya haramta musu jin daɗi, ya kuntata rayuwarsu. Wanne ne ba ma yi daga cikin wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala maryam buhtanan azima. Kafircewansu ga Allah da faɗin ƙarƙarya da suke suna danganta ta ga nana Maryam. Wannan kafircewa kuma ana samun masu da'awar musulunci, masu sa rigar musulunci, masu sunayen musulmai. Mutane ku yi sallah da su a masallaci dai, kuna mu'amala da su a kasuwanni da sauransu, amma ba su fita daga ayyuka irin na kafirci ba, maganganu irin na kafirci. Mutum yana cewa la ilaha illallah, sannan yana ba wa wani mutum matsayi irin na Allah a rububiyya. Wannan bai tsaya nan ba, yana ba shi wani matsayi da haƙƙi na uluhiyya kuma da sunan addini. Mutumin da zai ce wato Inyasi ko Shehu Tijjani ko Siri Abdulkadir da makamantansu, ya ba su sifa irin na allantaka ko ta fuskar rububiyya ko ta fuskar uluhiyya ko duka, to ba shi da bambanci da waɗancan mutanen da Allah ya ce wa bi kufrihim, da kafircinsu. Saboda babu kafircin da mutum zai yi fiye da ya ba wa wani daga cikin halittun Allah sifan Allah, ko da annabi ne ko da mala'ika ne, babu wanda matsayin shi ya kai haka. Saboda haka kaji mutum ya kunna kiɗa a inda mutane suke, baya jin kunya, baya tsoron Allah, ana faɗin maganganu irin na kafirci a fili a cikin wannan kiɗan. Mutane suna ta shiga suna fita, babu mai cewa kala, babu mai jin abin ya ɓata mishi rai. Mutane suna ta wannan wurin sai da wasu abubuwa na je mutum ya kunna kiɗa na Inyasi, na cewa Inyasi shine gausin duniya, shine gausin lahira. Sannan mutane sun je ne suna sayan kayan buɗe baki a wurin shi, kowa yana ji da Hausa ake yi, dukkan wanda suke zuwa wurin suna jin Hausa, suna jin wannan. Babu wanda yake cewa kala, babu wanda ya fasa sayan abin da ya je saya kuma gobe ma zai koma. Shi kuma wannan mai sai da kayan ya kunna ne yana nufin addini, kuma a lokacin da yunwa a cikin shi yana azumi. Wannan azumin banza ne, ba shi da ma'ana. Saboda duk wanda zai kunna wannan yana ji, to ya yarda da abin nan. Wanda zai yarda Inyasi shine gausin duniya kuma gausin lahira, to wannan ba musulmi bane. Kar ya wahala da cikin shi da yunwa, ko ya wahalar da goshin shi da dunguran ƙasa, domin ba sujjada yake wa Allah ba, saboda sujjadar shi ba cikin imani yake yin ta ba. To haka nan zaka ji mutane da yawa, abubuwa da yawa waɗanda suke na kafirci, mutane sun bar musulunci sun rike shi saboda son zuciya. Ko mutum akan abin da ya shafi harkar neman shi na duniya, ya yi ta neman wasu hanyoyi da yake ganin su ne za su haɓaka dukiyar shi, har ya zame, har sai ya bar musulunci ta hanyar shirka. Kuma yana da'awar musulunci, wani ma da'awar sunna, mutum ya fahimci sunna amma baya yin ta sai a cikin wasu abubuwa. Idan aka zo harkar duniya, to ba sunnar kawai yake bari ba, musuluncin ma duka yake bari. Sannan idan muka yi kiyasin yi wa na Maryamu kage da ƙarya, a yanzu mutane nawa za ka ga mutum, mace bata jo bata gani ba, ko mutum bai jo bai gani ba, a zauna ana ta gulman shi akan wasu ayyuka musamman na alfasha da sauransu. Saboda haka da Allah ya ce wa bi kufrihim, a sanadin kafircinsu, to mu akwai masu yi a cikin mu. Haka nan wa qawlihim inna qatalna al-masiha isa ibn maryam rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Da can inda Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa da suke yi
wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin, ko kuma cewa da Allah subhanahu wata'ala yayi da cewa suna kashe annabawa. To wannan duka a yanzu da kuma masu wa'azi, wannan duka a yanzu ana yi. Malami zai fita mai wa'azi an san ba abin da yake, shi ba mai dukiya ba, shi ba mai kuɗi ba, shi ba basarake ba abin da za a samu a wurin shi, ba abin da ya hana shi ya zama basaraken ko mai dukiyar kowa ya sai killace kan shi don karatu da karantarwa. Amma zai wuce sai a kama shi a je a yi garkuwa da shi, wai ana neman sai an ba da wasu miliyoyin kuɗi. To wannan mai bambancin shi da waɗancan mutanen? Ko kuma a biyo shi har inda yake, har masallaci a kashe shi ko a gidan shi. To wannan dukka wato yana nuna mana cewa abin da suke yi Allah ya azabtar da su da irin wancan azabar, ya kuntata musu rayuwa irin wannan kuntatawa, to akwai shi a cikinmu har da ƙari. Shi yasa da yace fa bi dhulmi min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, da an halatta musu, wa bi saddihim an sabilillahi kathira, toshe hanya. Yanzu mutum nawa abinda hanyar da za ta kai mutum zuwa ga gane gaskiya sai a toshe ta, sai a hana, a ce banda sauraron wani, banda sauraron wahabiyawa, banda sauraron izala, banda sauraron. Ba a so mutum ya waye ya gane ya samu yanci, saboda sunna idan ka san tauhidi, yanci za ka samu, za ka ƙara kaskanta a gaban kowa ba da abin da bai cancanta ba na haƙƙi. To wannan shi ne ba a so a gane. An fi so mutane su ci gaba da zama bayi. Allah ya ‘yanta su, ya halice su daga cikin iyayensu suna ‘ya'ya, mutum yana so sai ya mai da su bayi. To irin wannan su ne abubuwan da gashi nan muna yi, su waɗancan sun yi an ci mana da a dalilin haka aka halaka su, amma ba mu gushe ba, mu ma daga cikin ana yi. Da ya ce wa akhdihim riba, yanzu cin riba ya zama wani abun alfahari. Mutum yana cin riba, zai zo mutane su gaisa da shi yadda kasan sun gaisa da wani, bal sai mutumin kirki malami nagari ya zo baka ga an bashi fuska da murmushi da sun kuyar da kai ba yayin gaisawa da shi, irin yadda za a gaisa da wani maciyin riba wanda ya tara dukiyar wato kazanta, ya tara wahala da domin mutane ya ajiye a cikin taskar shi. Mutane suna alfahari da shi. Da zai zo neman aure, ba za a duba me yasa ta wace hanya ya tara dukiyar ba, sai a bashi aure ana jin an yi sa'a, matar ita ma tana jin ta yi sa'a. Mutane da kansu za su tashi su je inda yake, saboda zuciya ta mutu, imani ya dishe. Allah ya ce wa qarruhu anhu, alhali an riga an hana su. To duk hannun da aka yi musu akan cin riba bai kai yawan hannun da ya zo a cikin alkur'ani da sunna ba. Saboda haka kenan ba abin mamaki don mun shiga halin da muka shiga. Abubuwa da yawa ga su waɗanda Allah ya halatta mana, muna ganin su mun kasa, muna ganin su mun rasa, mun koma gina muna ta zagi, muna ta neman mafita bayan mafita. Allah ya bamu shi a hannunmu, mu muka haramta wa kanmu. Da mutanen garin nan kaf za su taru su ce wallahi jama'a mu barranta, ko da ba za ku iya yin hukunci ba tunda ba hannun ku yake ba, jama'a mu barranta daga dukkan wani maciyin riba a garin nan, kar a sai kayan shi, kar a je gidan shi don wani abu na munasaba, ko rashin lafiya ya kar a gaishe shi, kar dan ya samu na karuwa a yi mishi murna. Dukkan wata mu'amala a yanke tsakanin mutane da shi, yan uwan shi na jini ma su yanke alaƙa da shi har sai ya tuba. Wallahi ba zai iya rayuwa shi kadai ba, wallahi ba za a yi wata ba, kai ko sati ba za a yi ba, sai ya nemi yadda za a daidaita. To amma kenan mun yarda ne, kamar yarda ne da abin da yake yi, shi yasa muke mu'amala da shi, shi yasa ba zai tuba ba. To ya Allah ba zai jarrabe mu da corona na gaskiya da coronan ƙarya ba, wacce za ta kuntata rayuwar mu, muna cikin kunci. Yanzu ne gashi nan Qur'ani ake karantawa ana tafsiri, amma babu daman musulmi ya zo ya saurari Qur'ani, wanda rayuwar shi ta ma'ana ta gina ne akan sauraron Qur'ani da fahimtar Al-Qur'ani da aiki da shi, amma ba shi wannan damar. Allah ya haramta mishi saboda bi kufrihim wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa af'alihim al-qabiha, ayyukan su nuna ne. Yanzu juma'a ne, amma muna ta Allah a yanzu wai mu samu a daidaita akan a ba mu dama mu yi juma'a bisa sharuɗa,
a za ku yi kaza, sai kun toshe baki da hanci, sai kun yi kaza, sai wannan duka zunubinmu ne da ayyukanmu ya jawo mana. Abin da yake halal gare mu mun rasa shi. Ka samu dama ka fita ka je ka nemi abinci ma ya gagara, wanda rayuwa ba yadda za a yi ta gudana sai da abinci. Idan mai shago ya iya taurin kai ya fita, to wanda yake lebura ba, wanda dole sai in al'amari na gudana sannan ya samu magini ya yi gini, kafinta ya yi kaza, dukkan waɗannan abubuwan sun tsaya. Mutane sun shiga wani irin hali na niyasu, amma har yanzu mutane ba su gane dalilin ba. In sun koma gefe sai su rika cewa wane ne ya jefa wa cikin wannan halin, wane alhali mu muka jefa kanmu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika jazainahum bi baghihim, mun yi musu wannan sakamakon ne da wannan kuntatawan da wannan azabar bi baghihim ay bi sababi zulmihim, saboda zaluncin su. Dukkan zaluncin da yahudu suka yi a baya babu irin wanda musulmi ba sa yi a yau, sai ma har da ƙari fiye da wannan. Bal su yahudu suna zaluntar musulmi ne, dama makiyan juna ne, amma a yanzu musulmi su suke zaluntar junansu. Yayin da aka saukar da azaba a cikinmu don mu gane, yayin wasu suke ƙara makancewa, yayin wasu suke ganin dama ta samu na su halaka sauran marasa ƙarfi su yi ƙarfi. A yanzu wannan abin da ya faru na wannan corona, wasu sun ɗauke shi kasuwanci, wasu sun ɗauke shi siyasa, wasu sun ribace shi su kuntata rayuwar talakawa da ƙara farashi, hauhawan farashi a komai da komai. To wannan wato duk wanda ya yi wannan Allah subhanahu wata'ala ba zai bar shi haka ba. Saboda haka tubanmu shi ne mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu daina abin da muke yi, da haka Allah zai dauke mana matsala. Amma wallahi abin da ake gani na corona ba komai bane. Wannan ma abin da gashi nan yayi kama da gaskiya, yayi kama da ƙarya, in ma akwai shi ba yadda ake kambama shi ba, amma ka duba yadda Allah ya azabtar da mu da shi. Ba shi din ne yake kisan ba, wasu abubuwan ne da ba suke kisa, amma shi ne sanadi. To yanzu akwai wani ƙwaro da aka samu labarin shi ya fito ko daga ƙasar Indiya ko daga wasu ƙasashe ta wannan yanki. Ƙwaro ne da ya harbe ka harbi, yana harbin ka faɗi ka mutu, babu mutum ma a kai ka asibiti a kwantar a gwada. Yadda ka san an harbi mutum da bindiga ma mutum zai ta musu kafin ya mutu ko wannan yana harbin mutum. Sannan gashi nan da yawa ya fi guda yawa a yanda yake, yana nan girman shi kamar zuma, yana kama da zuma, yana kama da rina. Da ya harbi mutum gashi nan a bidiyo an ɗauka, mutane kamar abin da ya kashe a lokacin ya fi adadin da corona ya kashe ina je a wannan ƙasar har zuwa yanzu. Ga sunan mutane sun faɗi kuma mutuwa suka yi, ba wai sun yi dogon suma ba ne. A'a, shi wanda ya ɗauko wannan yana yaɗawa, yana gargaɗi, yana cewa yanzu ba a aminta ba da iska ya ɗauki ƙwarin nan ya baza su duniya, kuma haihuwa suke yi. So irin wannan misali, idan har misali corona sai an gwada kama a gani, sannan za a gwada ka, sannan irin ya ɗauki kwanaki da wasu wannan shi daga san da ya harbe ka to magana ta ƙare. Saboda haka da ya shigo gari zai iya ƙarar da adadi mai yawa a garin a lokaci guda. Wannan duk azaba ce da Allah yake turo wa bayi sakamakon kangarewarsu da wannan. Yayin da kuke ganin yanzu kun gano, to yanzu a yi ta kokari a gano rigakafin corona, a gano maganin corona. To wannan ƙwaron shi kuma in ya zo, shi kuma sai ya gama ta'adin da ya yi, sai ya yi ta'adi na wani lokaci sannan a gano wannan ɗin shi. Kafin a gano abin da zai kashe shi, abin da zai kawar da shi, nan sun kashe nasu ya riga ya ɗaura ya koma can. So kafin ka ce ne ya rage adadi da yawa. To wannan dukka Allah yana mana izina ne mu tuba, mu gyara ayyukanmu, domin da tuba ne da gyara ayyuka Allah yake ɗauke azaba daga cikin mutane. Amma idan mutane suka doge akan sabo, suna kafa hujja da ƙaddara akan shari'a, to Allah subhanahu wata'ala ba zai bar su ba. Allah ya ce
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. Allah ya ce fa in kazzabuka duk waɗannan abubuwan da ka gaya musu na abubuwan da Allah ya halatta sabanin abubuwan da Allah ya haramta sabanin abin da suke da'awar haramun ne da bayanan da kai musu duka, to in suka karyata ka fa kun ka ce musu rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijin kuma abucin rahama ce mai yalwa, shi yasa bai gaggauta muku azaba ba. Kar ku ga kamar an bar ku kuna ta sharholiyar ku bayan kuna ta zunubi ku dauka kun tsira ne kun kubuta. A'a, abin da yasa kuka ga haka rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijinku ma'abucin rahama ce mai yalwa. A cikin wannan akwai gargadi gare su cewa fa ganin kamar kun sha wato zaman ku lafiya ba kun sha bane, sannan akwai kwadaitarwa game da su yi maza su tuba kafin lokaci ya kure. wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin, kuma ba a iya mayar da fushin Allah da kamun Allah daga mutane mujrimai. Wato Allah ya tashi kamun mutane ba wanda ya sai ya ba su kariya. A yau ne duniyar nan gaba daya waɗanda aka ruku da ƙwarewarsu da iliminsu da jin kamar cewa za su iya dawo da matacce ma babu kamar waɗancan ƙasashen, amma yau ga su suka fi kowa shiga halin nila su da rikicewa da rasa da kai. A yadda ake hasashe ma daga cikinsu aka kirkiro ƙwayar cutar, amma ta nemi ta gagare su. So in aka ce azaba, to azaba ta gagari kowa. In dai azaba ce, to azaba ta gagari kowa. Saboda haka idan Allah ya tashi kama mutane babu wata dabara da hikima da za su yi. Duk abin da suka tsara sai Allah ya azabtar da su da tsarin nasu. Yayin da suke ganin cewa makamai ne zai kare su, sai Allah ya azabtar da su da makamansu. Yayin da suke ganin cewa wato noma za su yi su tara abinci duk ko da an shiga wani hali su killace kansu, to sai Allah ya azabtar da su da abincin su ita ce suna gudawa suna mutuwa, ya cire wa abincin albarka. Ko kuma sai abincin ya gama nuna sun tattara dukiyoyinsu kaf sun sa a gona, gashi ya haɓaka ya yi kyau yana burgewa, ya ujibul kufara da batuhu, sai Allah ya turo ƙwari daga ba a san ina ba su cinye shi gaba ɗaya a lokacin guda, babu kuɗin babu abinci. Saboda haka idan Allah ya tashi kare mutane babu wanda zai kubutar da su. Kenan wannan Allah subhanahu wata'ala yana ce mana ne mu ɗauki izina, mu ɗau wa'azi, kada mu biye wa wato halin Yahudawa, domin ga abin da suka yi ga abin da aka yi musu, to mu ma fa idan muka yi abin da za a yi mana kenan. Idan har Yahudawa sun saba wa annabawansu an musu haka, to mu muka fi cancantan a mana haka, domin wanda muka saba wa cikin annabawa ya fi annabin da suka saba wa daraja da ɗaukaka da matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Annabin da wato wannan al'ummar take sabawa ya fi matsayi da girma a wurin Allah sama da annabin da Yahudawa suka saba. Saboda haka idan har an musu irin wannan azaban da kunci na rayuwa a sakamakon wancan, to mu muka fi cancantan a kuntata mana a sakamakon abin da muke na saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne a taƙaice abin da wannan aya ta kunsa, kuma za mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.